duk mai gonar da shuka abu uku a gona ɗaya sai dai ɗau ɗaya ban kamfanin SD Movies ke gabatar muku da kasaitaccen shirinsu mai suna Laure. Wannan yariyar wannan bakar annabi kullum fama nake yake. Laure kuma tana da hurumin ta yi abu gaba gari. Laure ba ta ganin mutuncin kowa, ba ta ganin darajar kowa. Kai dai ka nemi naka, kada ka bari a baka labari. Domin samun wannan ƙaitaccen shirin namu sai ka garzaya kan channel YouTube namu wato mai suna SD Movies TV. Kada a manta da danna subscribing, ka taba ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura shirinmu za ka samu. Laure. Duk wani wanda baya ƙaunar mu sai ya biya haraji sau 2 a wata. Wanda yasa dan Allah ya nuna ka tsare ta ne ka takura mata kamar ba kai ka haife ta ba dan Allah. Kuma idan na tabbatar wani ma ya yi wa Laure wani abu zan iya karɓar gonar mutum. Tsara labari by Aminu Naji, executive producer Abdul A. Blan. Laure. Magana ce akan fitinanniyar yarinyar nan tasa wato Laure. Kawai saboda mahaukaciya ce ita ba dan ajaba ba kawai ta kibe ka kirf ta maki maya. Laure. Ba da umarni matashin darakta Sadiq SD. Laure Irma.